rage mana crowd din. Ita usha kakara. Hamisu buga mun so ne din nan saboda ina so ta je inda nake so ta je wallahi tallahi Allah wallahi ai so ne din nan ina target wallahi wannan al'adar na so ne da kauna aiki na kiran ki da na fada ki bani agaji ne na rangaji ki dan yi tsokaci ki bani ma'aji ba zan tana gaji ki kauda kwadiji a so bayaji labarin zuciya ni za ki tambaya akan kina sani wajen da ba ki so da timar shi na hannu ki da sirri zai gani ki da makama hannu shi zai dimin yau sauki bar maganganu ki so ki da budani so zai min lahani ki tausaya wa ruhi na ki canki na yi da ni ba na ji gangani wa zai kula da ni idan ya zama sabanin kito a barin ni ina kula kuci sakin ci zana ci har wanda zana cinki cikin da babu ne kici ya za a yi wani da wata nake so da kauna ya za a yi kalamai da suka zanta fahimce ni sannan ba hanya kalamai na sannan da fahimce ni sannan ba hanya na so da so ne ba guru babu daya babu dake babu karya ni ba ni sanariya ba da kwalliya ba kuma ba da dukiya ba ba da zantuka ba kullum ta yi mara ba na san ki na san ki so na gaskiya ba yaudara ba na san ki na san ki na san ki na san ki so na gaskiya ba yaudara ba na san ki so na gaskiya ba yaudara ba Wicked Mix.